Yanayin gari tare da Hausa Guy. Jami'an namu na ɓoye sun bayyana mana cewa matan Sokoto za su tashi da kwaɗayi a gobe, jibi kuma su wuni suna gulma. A Kebbi kuwa, gobe samari za su wuni ba kuɗi, jibi kuma za su daɗe zaman hira a kan sabon waya. A garin Bichi na jihar Kano, wutar lantarki zai koma yadda yake daga gobe, samari kuma za su fara mayar da kayan ofe a jibi. Can kuwa a Jahun na jihar Jigawa, yayyafin ƙarya mata za su samu daga gayu a gobe. Alamu ya nuna farashin riɗi da siga zai sauka a garin. Za a sami babarbare na farko mai kiran sallah a Adamawa gobe. Adamawan dai jibi Fulani za su sami sauƙin farashin fanta da biredi. A Zariyan jihar Kaduna kuwa, gobe matan Kano za su buɗe ajin koyar da bilicin. Jibi kuma za a fara hana hiran dakali da daddare a garin. Yanayin garin zai tsaya ne a garin Abuja, inda a gobe za a fara raba alkaki da dubulan na amaryan Yusuf Buhari. Jibi kuma za a rufe shafin cece-kucen bikinsu a shafukan sada zumunta. Ku kasance da ni Hausa Guy da jami'an nawa na ɓoye a gobe domin jin yanayin sauran garuruwan Najeriya.